Assalamu alaikum, barkanmu da haka, da fatan kowa ya wuni lafiya. Allah ya sa haka. To, wai yan uwana, menene mafita ne? Wannan abu yana so ya haukata mana yayye da ƙanne da wasu daga cikin iyaye, har ma da wasu daga cikin kakanni. Wannan ba komai bane ba face me ake ce masa da suna TikTok yake ko tukutuku, yau koma dai wahainiya ne. Wannan abu dai yana so ya haukata mana yan uwa, kuma abu ne wanda zaka ga an sa tsohuwan mutane ko me sun zo suna ta tikar rawa ko su sa ga wannan suna bin shi. Ya kamata mu san a yi abu mai yiwuwa wajen ganin al'umma sun gane wannan abun ba abu ne da ya dace ba, musamman zuwa ga iyayenmu mata, saboda martabar da Allah ya muku. Ku fa yau ko namiji ya faɗi ya mutu da macen da ta faɗi ta mutu, likafanin da za a ɗauka a sa wa namiji, in za a sa namiji yadi 5, mace ina tunanin saboda girma da martaba da Allah ya mata, yadi 10 za a sa mata ko yadi 15, saboda kuna da matukar daraja. Kuna da matukar daraja da matukar girma a wajen Allah da kuma ma wajen waɗanda suka san mutuncinku da martabarku. Bai kamata ku tsaya kuna biyewa yaranku ko jikokinku suna sa ku abin da bai dace ba. Kuma gaskiya wannan zamani, musamman a wajen auratayyanmu da wasunmu, za ka ga suna aikata wasu bukukuwa suna cewa bature suke kwaikwaya. Mu kuma alhali ga mu da tura wannan, mu ba mu gani inda suke yin irin waɗannan bukukuwan da mutanenmu suke ikirari bature suka kwaikwaya. A kwana wajen nawa ana yin biki, bature mahaukaci ne zai wannan? Bature ko kwana ɗaya a wajensa shi yana da muhimmanci, yana da muhimmanci. Mu ne mafi akasari da ba mu da aikin yi, za mu je mu ta yin abin da bai dace ba. Ya kamata dai yan uwana, iyayena mata, lalle ku kula, wannan ba abu ne mai kyau ba. A ƙarshe ina yi wa mahaifiyata da mahaifiyarka da mahaifinka da kuma mahaifina fatan alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi.